Babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya Laftanar Kanal Olufemi Oluyede ya buƙaci sojojin Najeriya da su tabbatar da cewa sun ba da ingantaccen tsaro a ƙasa tare da kwanciyar hankali da zaman lafiyar 'yan ƙasa. Oluyede ya bayyana haka ne yayin jawabinsa ga sojoji a filin taro na 12 wato Brigadier 12 na Cera Mai Gumari Bara kenan da ke Lokoja. A yayin ziyarar tasa ta farko kan harkokin tsaro a wannan yanki a jiya, ya yaba wa sojojin Najeriya bisa kokarin da suke yi wajen kare martabar ƙasa, tabbatar da zaman lafiya da kuma kare iyakokin Najeriya daga barazanar 'yan ta'adda da sauran masu aikata laifuka. Babban hafsin sojin ƙasar na Najeriya ya tabbatar da cewa zai fifita jin daɗin sojoji da iyalansu tare da tabbatar da cewa an kula da walwalarsu. A cewar tasa, sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancinsa sun ninka kuɗin alawus ɗinsu na abinci, alawus na masu koyar da dabarun yaƙi da kuma tsarin gidaje mai sauƙi domin baiwa sojojin Najeriya damar mallakar gidaje bayan ritaya. To daga nan kuma a hukumar NDLEA wato hukumar da ke kula da abinci da safarar magunguna a Najeriya ta kuma bayyana cewa ta yi kame da cafkewa wasu ƙwayoyi da aka ɓoye cikin takalma da kuma waɗansu abubuwa da ba a bayyana sunansu ba. A cewar dai hukumar an kama mutanen ne yayin da suke ƙoƙarin safarar waɗannan miyagun ƙwayoyi zuwa ƙasar Saudi Arabia. Daraktan hulɗa da jama'a na hukumar ta NDLEA Femi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da aka fitar tare da hotunan kayan da aka kwace. Sojojin Najeriya akalla sun kashe 'yan ta'adda 12 ciki hadda shugaban 'yan bindiga wato Kacalla Dogo a jihar Katsina. To anan ma dai kuma za ku sake jin cewa wani gagarumin samame da operation fansan yamma ta kai wanda suka kai a garin Maigora da ke karamar hukumar Faskari a jihar Katsina, an kashe 'yan ta'adda akalla 12 ciki har da fitaccen shugaban 'yan bindigar nan wato Kacalla Dogo. Samaman ya biyo bayan sahihan bayanan sirri da aka samu kan wani shiri kan 'yan ta'addan ke yi. Sojojin sun yi artabu da maharan tare da tilasta musu sun yin gudu bayan sun kashe su akalla guda 5 daga cikin waɗanda suka kwace. Sun samu abubuwan da suka kwace akalla babura guda 2 da sauran kayayyakin ta'addanci. Duk da haka dai sauran 'yan bindigan da suke sake dawowa zuwa farmaki ba, amma sojojin sun mayar da martani mai ƙarfi tare da cin galaba a kansu. An dai yi amfani da bindigogi masu harba bama-bamai wato mortarfire inda hakan ya hallaka ƙarin 'yan ta'adda guda 7 tare da tarwatsa ragowarsu. Bincike dai a wannan yanki ya kai ga cewa an kwace ƙarin babura guda 7 da 'yan bindigar ke amfani da su wajen yin yaƙa ta'addanci. To daga majalisar dattawan Najeriya kuma za ku ji cewa sanata Afoti Odoagan ta karyata zargin shirin kama ta da majalisar dattawan ke yi. Majalisar dattawan Najeriya ta karyata zargin da ake danganta da cewa sanata Natasha Afoti Odoagan na cewa ana shirin kama ta bayan ta dawo daga taron Interparliamentary Union na birnin New York. Mai magana da yawun majalisar wato da dattawa Adeyemi Adaramadu ne ya bayyana cewa babu wata hujja da ke nuna cewa shugaban majalisa Godswill Akpabio yana da hannu akan wannan batu. Adaramadu ya yi kakkausar suka kan Natasha, yana mai cewa tana neman yin suna a kafafen sada zumunta ta hanyar fitar da bayanan da basu da dace ba kuma ba su da tushe. Sanatar da aka dakatar ta yi zargin cewa an aike da jami'ai domin su kore ta daga hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya UN wanda take halartar taro. Ta kuma jaddada cewa halartar taron nata ba laifi bane ba, duk da cewa an dakatar da ita daga majalisa. To daga labaran ƙetare ma kuma za ku ji cewa mayakan ƙungiyar Houthi na Yemen sun ce an sake kaiwa farmakin da yake na jiragen yakin Amurka ne a yankunan da suke da iko, inda adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru zuwa 53 ciki har da yara guda 5. A cewar ƙungiyar, wuraren da aka kai hari sun haɗar da Aljawab da kuma Alhudayya a safiyar ranar yau kenan. Hukumar tsaron Amurka wato US Central Command ta ce dakarunta sun ci gaba da kai hare-hare domin dakile hare-haren ƙungiyar ta Houthi wadda ke kaiwa a jiragen ruwa wato Red Sea.
Washington dai ta ce akalla wasu manyan kwamandojin Houthi ne dai suka mutu a wannan farmaki da aka kai, wadda kungiyar ta tabbatar da hakan da kanta. A halin yanzu dai shugaban kungiyar ta Houthi Abdulmalik al-Houthi ya yi barazanar cewa zai ci gaba da kai hari kan jiragen ruwan Amurka da ke tekun Red Sea, adadin wadda matukar adadin Amurka ba ta daina kai musu hare-hare ba. To daga bangaren wasanni ma kuma za ku ji cewa a makon wasa na 26 na gasar Nigeria Premier League wato NPFL, Rivers United ta samu gagaruman nasara mai muhimmanci da ci 2-1 akan kungiyar kwallon kafa ta El Kanemi Warriors a birnin Maiduguri, a wasan da Tofik Otani ya zura kwallo a mintuna na 47, sai kuma Samson Obi ya kara kwallo ta biyu a minti na 61. El Kanemi Warriors sun samu kwallon farko ta fansa wadda suka samu ta hannun Rislanu Ismail a minti 5 kacal kafin tashin wasan. A nan kuma dai za ku ji cewa a filin wasa na Mobolaji Johnson Stadium, Ikorodu City ta yi kunnen doki 2-2 da kungiyar kwallon kafa ta Enyimba, bayan da Cole Ayomide ya ci kwallon da ta daidaita wasan a minti na 8 da ƙarin lokaci. Da a ce dai wannan wasa dai wanda Joseph Atule ya zama gwarzon dan wasa bayan da kwallonsa ta minti 73, wanda hakan ya baiwa Enyimba jagorancin wasan kafin Mujib Odufoso ya mayar da martanin kan kwallon da Tosin Oyodoko ya ci. Sauran wasannin dai da aka buga sun haɗa da Remo Star inda ta doke kungiyar kwallon kafa ta Heartland FC da ci 2-1 a Ikenna, domin ci gaba da rike matsayinta na ci gaba da jagorancin teburin gasar. Kana Lobby Stars mai fama da barazanar faduwa a wasan da yi nasara daga ta yi rashin nasara a ci ɗaya mai ban haushi a hannun kungiyar kwallon kafa ta Bayelsa United. Hakanan Bayelsa United din ta samu fafatawa da kungiyar kwallon kafa ta Nasarawa United karkashin jagorancin mai koyarwa wato coach Salisu Yusuf, inda suka tashi 1-1. To fassarar takaitattun labaran kenan.